yaudara ake fara ta zance irin na yaran ɓoye da filin su abinci ne dama hakan wani ake farawa zance irin na yaran ɓoye ake farawa zance irin na yaran dama ashe hakan ne kauna domin ana rufe su zance irin na yaran koyi kalanta ne ke birge ni takunta ne yake ruda dama ashe hakan ne kauna domin ana yawan yafawa